Hajiya Bilkisu mai gadon zinari daga Dubai. Akaramakallahu Allah ne ya jarabce ni da son ɗaya daga cikin ku amma sai dai ina nauyin faɗa masa. Ikon Allah. Idan dai ya amince zai aure ni to zan biya mashi Saudiya sannan zan ba shi jarin biliyan 1 daga nan kuma zai dawo Dubai ya zauna tare da ni. To ai karki da ba ni da wata matsala. Ai dama akaramakallahu na san kai baka da matsala tunda har na san zaka banin aure na'ibi. Kamar ya? Ai dama akaramakallahu na'ibi nake so. Ai na'ibi juya ne. Ba komi ai ina son shi a haka. To shi ya ce baya son ki. Ƙarya yake. Akaramakallahu ana auren dole ne? Ni na ce na'ibi nake so ba kai ba. Ke kila ki matar gangan kin ki uwa kin ki uba kin ki tafarkin annabi anan zaki mana karuwanci to ba ke ba baban ki ma uban. Ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.